تشر كندي شهرا. I wish I could make him a wife. Your love is true. Tabbas Gfresh ya kafa wani babban tarihi a cikin masana'antar fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, wanda manyan mutane da dama suke magana akai. So back you got to come king Ari, I mean it and tata. Gfresh ne da hammer breaker. Babban jarumi kuma tsohon jarumi wato Shehu Hassan Kano, wanda aka fi sani da Tindirki, ya taba fadar magana makamanciyar wannan, wanda yanzu kuma za ku ji irin dai maganar daga bakin shahararren mawaki Aminu Alanwaka. Duk da cewa abinda Gfresh din yayi ba wai sabon abu bane a kasashen Turai, amma idan kai maganar Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya, shine mawaki na farko da ya fara aiwatar da irin wannan abu. Ni muku aure mu bar ku ku huta. Kuma kadan daga cikin irin abubuwan da Gfresh din yayi wanda yasa har ya zama abun kwatance a gurin wasu manyan mutanen, shine yanda yake daukar dawainiyar aikin fitar da wakokin sa, kama daga rubutun wakar, aikin wakar a studio, daukar nauyin video, fitar da hotunan wakokin wato artwork, da kuma bugo fayafayen wakokin. Daga karshe kuma Gfresh din da kansa yake sauke girman kai, yake daukar wadannan fayafaye, yake yawo lunguna da sakuna na cikin jihohin Najeriya, yake sai da wadannan fayafaye da kansa da hannunsa. Wannan ne yasa idan kana maganar mai da hankali, tsayin daka da jajircewa, to kai tsaye zaka iya cewa Gfresh ba shi da na biyu a duk mawakan da suke arewacin Najeriya. Ke nake fata sai kin zarce dukan mata in kika zanto matata. Tun bayan da Gfresh ya fara irin wannan abu, mawaka da dama sun yi kokarin su zama kamar sa ta hanyar kwaikwayon irin abin da yake yi, amma ina abin ya ci tura. Bari da yanzu ku ji abinda Aminu Alanwaka ya faɗa akan wannan mawaki, domin ku ƙara tabbatar da wannan magana tamu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, masu kallo da saurare, sunana Aminu Dilla dan Abubakar, wanda aka fi sani da Alanwaka. Ina jin hankali dangane da kokarin da Gfresh Alamin suke yi akan fitar da waƙoƙi da raya harshen Hausa da bunƙasa adabi da al'adunmu na Hausawa masu kyau a ƙarƙashin waƙoƙin tsambare, waƙoƙin da aka fi sani da hip hop. Shakka babu, ina daga cikin wanda suka bada gudunmawa, contribution ko support na bunƙasa wannan album ɗin da wannan bawan Allah yake mai ƙoƙarin gaske, jajirtacce, yaro mara girman kai wanda yake da kyakkyawan tunani, good initiative and implementing. Mutum ne wanda baya jin kunya, ba kuma ya lako-lako, baya sanyin jiki a wurin ƙoƙarin neman haƙƙinsa da dogaro da fasahar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Bana manta wasu lokuta baya yakan zo ya same ka, in ya san kana da wani talent wanda za ku iya sharing, ku bada gudunmawa a cikin society, ya lobe yin ku yi abin nan tare, ba don komai ba, saboda manufarsa ta isa. Sannan mutum ne wanda yake yin tunani nasa, ya samar da wato ainihin fasaha tasa ta kansa, sannan ya tsaye da ita da kansa kamar yadda ku ga yana yi a yanzu, kuma gashi yana a cibin, ya fita da wata sabuwar hanya ta rayuwa, ta samar da kuɗin shiga akan harkar ta fasaha kamar yadda muke gani, muke saurare. Shakka babu irin waɗannan matasa, ya kamata a basu ƙwarin gwiwa, saboda koyi da shi ma wani abu ne mai fa'ida, musamman a wurin jajircewa akan sana'a da aiwatar da ita da kuma tallata ta da kuma sayar da ita. Kuna ganin yadda ya aiwatar, kuma ya tallata, kuma ya sayar a cikin sauƙi, muna goyon baya. Ni ma na kunshi wannan alwan nasa akan kuɗi ɗan ƙushiri kaɗan, naira 20,000 insha Allah, zan nuna muku tana anjima kaɗan, mu kasance tare a cikin goyon bayan matasa don bunƙasa adabi da harshen Hausa. Alanwaka har kullum. Gfresh Alamin, how much a breaker? I'm so wicked, come on.